Barkanmu da wannan lokaci. Yau za mu yi bayani ne akan muhimmancin waken suya, wato madarar waken suya da irin tallafin da take bayarwa ga jikin ɗan adam. Masana kiwon lafiya sun yi bincike na musamman sun kuma gano cewa jikin ɗan adam kamar wata na'ura ce da aka ƙirƙira, wadda kuma tana da iyakar lokacin da za ta iya tsayawa ta daina aiki. Tana buƙatar kulawa ta musamman don ci gaba da gudanar da aiki kamar yadda ake buƙata. Madarar waken suya, wato soya milk kenan a turance, tana ɗaya daga cikin sananniya wadda ta yi fice a duniya baki ɗaya. Ita dai madarar waken soya tana ɗauke da sinadarin protein mai yawa da kuma sinadarin fiber a ciki. Ba abin mamaki ba ne ganin yadda ƙwararru a kan kiwon lafiya suka ba mutane shawarwari na musamman don su riƙa yawaita amfani da ita wannan madara ta waken soya. Wani abin sha'awa shine duk da alfanun da take da shi a kan kiwon lafiya, mutane da dama ba su damu da yin amfani da ita ba. Wannan zai iya kasancewa saboda ana sarrafa ta ne ta hanyar tatsarta da niƙa ta, sannan a dafa waken soya, haka ɗanɗanonta kamar na madara yake. Ga wasu daga cikin alfanun da take ɗauke da su. Madarar waken soya tana matuƙar taimakawa zuciya, jikin ɗan adam da wasu sassan jikinsa. Sinadarin ta na calories da jimlar kitsen da sinadarin protein bai da yawa a ciki. Bugu da ƙari, tana da kitsen da ke taimakawa wajen tura jini a jikin mutum, tana kuma ɗauke da sinadarin cholesterol. Sinadarin antioxidant, tana ɗauke da sinadarin isoflavone da ke taimakawa sinadarin antioxidant mai yawa. Bincike ya nuna cewa wannan sinadarin na antioxidant suna taimakawa wajen rage sinadarin additive da ke janyo wa mutum jin gajiya da yi wa sel illa da liver, sakamakon sinadarin na oxidative da ke haifar da mutum gajiya. Bugu da ƙari, a wani dogon bincike da aka gudanar ya nuna cewa za ta iya taimakawa wajen rage alamar menopausal ga mata. Sannan madarar waken soya tana taimakawa wajen rage ƙiba da nauyin jiki, musamman ga maza da mata da ke alamun postmenopausal. Tana kuma rage yawan sigarin da ke jikin mutum idan aka kwatanta da sauran madara da aka fi sani da sinadarin acid da ke cikin ta, da kuma janyo dakatar da fitar kitse wajen rage ƙiba. Garkuwa ce ga cutar kansa. Bincike da aka gudanar ya kuma nuna cewa shanta yana taimakawa wajen rage yawan sinadarin serum estrogen, wanda ake danganta shi da cewar daidai yake wajen janyo kansar nono. Mace mai alamar postmenopausal ta fi saurin kamuwa da kansar nono, inda madarar ta waken soya za ta iya taka muhimmiyar rawa wajen cike makwafin sinadarin estrogen. Sinadarin isoflavone da ke cikinta yana taimakawa matuƙa wajen cire ababen da za su iya zama barazana wajen haifar da kansa ko na mafitsara ga maza baki ɗaya. Mun gode. Sai ku yi haƙuri da jin shirin namu na yau wani iri, ba kamar yadda kuka saba ji ba, saboda ɗan wasu matsaloli da muka samu, ko in ce tsaiko na kayayyakin aiki da muke da su. Mun gode. Sai kun ji mu a shirinmu na gaba ɗauke da wani sabon shiri.